Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mai kowa mai komai, mai yadda ya so kan wanda ya so, yayin da ya so a inda ya so ko ana so ko ba a so. Tsira da amincin Allah su tabbata gun Muhammadu ɗan Abdullahi, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, babban bawan Allah, sannan kuma babban masoyin Allah, wanda ba a yi ba za a yi ba. Assalamu alaikum. Za mu fara karanta muku littafi mai suna Tsantsar Ƙauna, wanda Tahir Lere ya rubuta, ni kuma Sani Aminu Lere zan karanta. A anguwar Layin Liman cikin garin Zaria, Kamal da Fatima sun taso tare, layinsu ɗaya, gidansu na kusa da juna. Iyayensu suna zumunci matuƙa, suna da yawan ziyartar juna. Hakan ya sa yara biyu suka saba da juna kamar 'yan uwa. Tun suna yara, Kamal ya kasance mai natsuwa, yayin da Fatima kuma tana da yawan fara'a, ga ta kyakkyawa. Hakan ya sa kowa na son kula ta. Mafi yawan lokuta duk inda Kamal ya je tare suke tafiya da Fatima. Lokacin da suka kai shekara 15 sun fara fahimtar cewa abin da ke tsakaninsu ya wuce kawai abota ko makwabtaka. Kamal ya fi jin daɗin zama da Fatima fiye da duk wata yarinyar unguwar. Hakan ita ma Fatima tana jin wani abu daban idan har Kamal na kusa da ita, amma su ba su taɓa faɗar hakan ba. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka. Ana cikin hakan ne Kamal ya samu Federal Government College Malali, Kaduna, sakamakon scholarship da ya samu, yayin da ita kuma Fatima ta tsaya a Zaria tana karatu a GSS Tudun Wada. Duk lokacin da hutu ya samu, Kamal na dawowa gida, suna gaisawa da dariya da wasa kamar yadda suka saba, amma zuciyoyinsu na ɓoye da kalmomi masu nauyi kamar haka: ina son ke, da ka fi kowa a raina. Sai dan kan kowanne na tsoron karya abota da ke tsakaninsu. Wannan shine farkon labarin Tsantsar Ƙauna. Mu haɗu a kashi na biyu.